yawwa yau kai zan wani interview yau dan Allah dan annabi ka yafe min ba kin kike sauraron mana ni fa ba wani wanda zan yi interview in ba mai gyara bidan ba kai da ganin ka mahaukaci ne ma ka ba hankali fa ya mai gyara interview gira sabaki in ba zan lalata ka ba Allah ya tsina yau mai gyara bidan shigo ciki yawwa wannan rubutun dake riga nake so kadan ya karanta kowa da kowa yayi na ana nufin nama yanka suya cinyewa to analyze annu